Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Hibzullahi Shehu Dogara wanda ni ne mai gabatarwa a wannan zaure na Witchcraft Talk Show. Kamar yadda muka saba kawo muku baki kala-kala daga wurare daban-daban, yau ma muna tafe da Malam Ali. Ku ci gaba da bibiyar mu domin ku ji da me Malam Ali yake tafe. Barkamu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku yau muna tafe da Malam Ali, kuma ina tare da Malam Aliyu a gefen damana. Malam Ali, barka da zuwa. Da fatan an zo lafiya. Masha Allah. Malam, a cikin ƙaramin lokaci za mu so ka sanar da duniya ɗan takaitaccen tarihinka. Ni an haife ni a Zaria Depot. Na taso na san babana soja ne. An haife ni a barikin sojoji. Kuma nan na taso aka samu secondary a nan Unguwar Mai Gwado, makaranta wanda take LEA Primary School na Unguwar Mai Gwado. Muna yi daga nan har mu gidan mu ya zo ya ritaya, ya taso tun daga ƴaƴa ga jikoki a garin Zaria. Yace shi ba zai koma, wasu mutanen Moriki, yace shi ba zai koma gida ba, ga ƴaƴa ga jikoki bar jirga su nan. To yace to mafarin da ya zauna a nan garin Marban Guga kenan. Na fahimta. Yawa, kuma a lokacin nan akwai wata baiwa Allah tana kawo daddawa nan barikin sojoji. In ta zo lokaci har ta kwana gidan mu ta fira da mai gidanmu na mata wakili nan tashin zomo. Na fahimta. Wasu malam waisu na marigayi, Allah ji kanshi, Allah ya masa rahama, mutanen kirki. Allah, amin. To wannan tsohuwa ta dalilin ta mai gidan mu ya zo garin Marban Guga, ya samu fili a dalilin wannan tsohuwar ne. Kwarai da gaske ta ce lalle to mu dai garin mu hakika ƙauye ne ba lantarki, amma ga gari na kusa da Marban Guga kuma gefen kwalta, kuma su an ma sa falafalai amma ba a kawo wuta ba. Gaskiya ne. Mafarin da muka dawo nan kenan. Gaskiya ne. To ka ji mafari kenan. Masha Allah. Kuma alhamdulillah na taso a nan, na ci gaba da karatu a nan, na zo kuma muka fara karatu nan gidan sarki a nan zaure muna ta karatu. To ni dai tunda ba abinci ne a cikin bokan, sai ba a yi nisa ba. sai ba a nisa ba. Aji na biyar. Aji biyar sai ka kauce kawai. Masha Allah. Ni kama harka ta karatun allona, nan nake ta karatu na. Gaskiya ne malam. To alhamdulillah har da zamana dai shi harka arziki da abinci kowa da yadda mutum ya so da yi, sai Allah yadda ya so da hanyar abincinka, dole dan dai Allah zai maka hanyar abincinka. To ya zamana ni nan masanin itatuwa ne, saiwoyi. An mutum ya zama da matsalar lalura na sanyi haka, to na san irin itacen da zan bashi, saboda idan mutum sun yi mashi oba a cikin jikin shi, to ba kowane itace zaka sha ba. In mutum ya sake ya sha shi, sanyi fai taso gaba ɗaya, wallahi mutum sai kusan shekara kwanci. To amma malam, kamar kana shiga jeji haka. To abin da ke shigar da kai jeji, kana zuwa ɗiban wasu itatuwa ne, ko a'a har farauta kana taɓawa ne? Ina yin farauta. Kana yin farauta? Ina yin farauta sosai ma. To amma da farauta da kuma bayar da wa'innan taimako kamar na magungunan gargajiya, wani bangare ka fi ƙarfi? Na fi ƙarfi a bangaren wajen bada magani. Wajen bada magani. Kwarai da gaske. To amma malam, kamar ka yi suna wajen kamar yin haka rukiya haka, wanda irin mata ko ma wane ne masu fama da aljanu ko iska haka, kana yi sosai. Sosai ma kuwa. To amma wannan harka ka gaje ta ne, ko a'a kawai ɗaukan ta kai? Wannan harka ba gadon ta ne ba. Abin ne wanda yake idan Allah ya maka hanyar abinci a ciki, to kawai sai ka ci shi. Ni ban gaje ta ba. Na taso babana soja ne, kuma ya ritaya ya dawo Marban Guga ya zauna, kuma hakika babana yakan dan ba da magani, amma shi ba yana tallan kansa bane, kuma ba yana yawo da magani bane. Amma kamar a cikin abokansa, aminansa haka, ko cikin ƴaƴansu, idan ya ga mai ga wata lalura a tare da mutum, to yakan sa ni in je in ɗebo magani a bada a ba mutum. Amma shi bai nuna kansa a matsayin yana bayarwa ba, kuma shi bai maida shi sana'a ba. Gaskiya ne. Amma ni kuma sai na tafi da abin gaba ɗaya.
sai ya zama na kawai abin sai ya zama min ne sana'a a gare ni. Gaskiya ne. Kuma ita ruqiya din nan a sanda na bata na je na zauna a Bakori, a Bakori na shiga daji mun yi farauta sosai a Bakori, kuma lalle hakika mun yi farauta sosai a Bakorin nan, ko mun shiga wurare mai hatsari kuma Allah ya fito da mu a nesa ma. Gaskiya ne sosai ma kuwa. To kuma amma malam kamar a harkan da kai ko kake yi na harkar ruqiya haka, harka ce wacce za a ce kamar ta shafi iska haka, to shin kuma kuna amfani da wannan iska din ne ko a'a wasu abubuwa ne kawai daban a gefe kuma? Alhamdulillah, hakika duk mutumin da ka sani tun daga zan Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to duk mutum an ce yana, malamai sun ce yana da aljanu guda biyu a tare da shi, amma shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin namu bane. Yawa to jinnu ko da a ce misali masu yi mutum asiri su je mutum da aljani, to idan aljani da kai kake da shi a tare da kai guda biyun nan, in dai ba su fi naka ƙarfi ba, to masu jifa da iska ɗin naka za su hana wancan ba su samu shiga jikinka ba, dan ba za su cutar da kai ba. Amma idan sun fi ƙarfin wanda aka turo maka, wanda aka turo sun fi ƙarfin naka, to shi za su kori jikin naka har su samu nasara su shiga cikin jikin mutum su cutar da mutum. Kuma su jinnu da kake ji da gani suna da matuƙar hatsari da yawa. Su jinnu ko a fannin ruqiya akwai iskan da zaka gani ka tsawata mishi, akwai iskan da zai zo zaka lallashe shi, akwai iskan da zai zo zaka iya bugu, amma bugun iya tafin kafa, ba ka bugi mutum akwai ina kawai ka dukan mutum kaman kana dukan jaki ba, a'a iya tafin kafa ake sa ya bulala ya karama ya guntuwa a ɗin da ke tafin kafan mutum. To wannan shi ma yakan sa jinni ya ladabi. Kuma sannan shi jinni da kake ji da gani idan ya kama mutum ko mace ko namiji, ya danganta da abin da kake jin tsoro. Wani kana da wata kariya a jikinka, kai kanka baka san kana da wannan kariyan ba. Idan iskan ya zo yana son ya shiga cikin jikin nan naka, to wannan kariyar da kake da shi a cikin jikinka, to ba zai nasarar shiga cikin jikin ba. Sai ya duba a cikin halittu me kake jin tsoro? Kana jin tsoron babe ne? Kana jin tsoron bera ne? Kana jin tsoron kadangare ne? Kana jin tsoron maciji ne? Kana jin tsoron kunama ne? Kana jin tsoron hawainiya ne? Halittu dai iri dai wanda suke ƙananan halittu. Abin da ka san kana jin tsoro, to iska idan ya gane kana tsoron wani abin, kuma shi yana son ya samu shiga jikinka bai samu nasara ba, sai mutum siffar kadangare ko beran nan ko hawainiyar kai jin tsoro, da ka gan shi din nan sanda tsiga jikinka ya tashi ka firgita din nan shikenan. To a lokacin sanda tsiga jikinka ya tashin nan, to kamun ya kwanta ina hamma shiga jikin. To shi jinna idan na fahimta kamar mata wanda zaka ga mafi akasari suna jin tsoron kadangare ko irin tsaka haka ko kare, wato aljanu suna samun damar shiga jikunansu ta wannan hanyoyin kenan. Ta wannan abin da suke jin ma wannan tsoro, yayin da suka tsorata nan har sun yi nasara kenan. Alhamdulillah. To kaji su jinna inda suke nasara shiga jikin. Amma mafiya ko duk bil adam da ka sani, kowa Allah ya mashi kariya a jikinsa wanda yake tsari tsakanin shi da shaidanu. To amma sakamakon yanayin rashin kiyaye dokoki na musulunci wanda mutane suka shafa a dayinsa, da zama da jinsa wani lokaci a tare da jikin mutum, da zama da rashin zama da arwalla, da abubuwa da gashin da wanda dai musulunci ya samar da yadda za a zauna lafiya, ka taimaki jikinka, ka taimaki lafiyarka, musulunci ya riga ya samar. Amma malam kamar mata wanda su ne za a ce kamar aljanu ya fi kamawa, kamar wani abu ne mata suka fi yin sakaci da shi wanda kuma aljanu suka fi samun damar shiga a daidai irin waɗannan lokuta? Alhamdulillah, na ɗaya akwai yawan fushi. Idan mace ita mai yawan fushi ne, tana yawan shiga damuwa, ta zauna ta shige ɗaki ta zauna ta yi ta kuka, ta yi shiru, kuma bata gaya mijinta abin da ke damunta ba, to ko kuma ɗauko maka tun daga farko ma misali, tun daga sanda aka haifi mutum, za ka ga wani yaro ya jinjiri an haife shi ta tsandar kuka cikin dare, ba ciwon kai, ba ciwon ciki, ba wani kurji a jikinsa wanda ya fito wanda ke damunsa, ya ta kuka a jikin shi gashi babu zafi, ba ciwon ciki, ba ciwon cibiya, ba ciwon kai, kuma ba wani kurji a jikin shi wanda ke damunsa. To wannan kukan da za ka ga yaro yana yawan yi din baya jin hakuri, to wannan shi ma iska ne ke raɓowa kusa da shi, yana sai shige shi, kuma ba zai shiga jikin nashin ba. Iskan shi ke masa ayyaku wanda zai firgita yaron shi kuma yana rantsa ido yana tsandar ihu, yana rantsa ido yana tsandar ihu. To idan ba a fahimci wa'annan abubuwan ba,
to idan uwan ta fahimci wannan abun tana da bakin kokarin ta na san da addu'o'in da Allah ya hore mata, sai a ta mishi addu'o'i, sai a ta masa addu'o'i, kuma kar ta gaji ta ta masa addu'o'i. In dai jikin akwai zafi ne, sai ce ko da zazzabin malaria ko typhoid haka, ko ba daya to babu daya kuma sai ta kuka kuma arsa dalili, kuma kama mama, kuma zuwa sai inda da ihu. To irin wannan sai a taimaka yaro addu'a Allah sani, kuma kar ta gaji da yin wannan addu'a, kar ta gaji. In ma yana kwana za ta dauke, ta ce bismillah, ta dauki danta. In za ta aje shi bismillah, ta kwantar da shi. Yawwa, alhamdulillah, yana taimaka a samu sauƙin iska, shedani ya nesa da mutum. Amma malam, akwai kamar irin jinnu wanda za ka ga ana mamace ruqiya yayin da ake karanta wasu ayoyi na alkur'ani, shi ma sai ka ji ya dauka. Yawwa, to su wa'annan ta wace hanya ake iya maganin su? Yawwa, alhamdulillah, idan ka ga ana yin karatun alkur'ani, jinnu yana yi, to wani ba jinnu bane. Ba jinnu bane. Akwai mata masu shegantaka. Idan kamar yadda na ɗauka maka bayani cewa mace ta shiga damuwa na ɓacin rai, la'alla ita da mijinta, la'alla ba ita da mijinta ba, la'alla tana gidan aurenta ne, can akwai wani wanda suke so ba ta samu auren shi ba, kuma ya tsaya mata a rai, ya kwanta mata a zuciya. Ba mamaki zaman da Allah ya kamar wayan nan suna waya boye, kai miji baka sani ba, ko kuma ya aikata wani abu boye, kai baka sani ba. Zai jefa mata ta damuwa wanda yake na tunanin kai burinta ta barka ta auren wancan, kama shi magana ta yi. To irin wannan damuwan, idan mace ba ta da iska yakan shigo jikinta ta dalilin wannan damuwan. Iska in ya nuna, in a hankali har kai ga nuna kansa, to sanda aka yi ruqiya aka same shi a jiki, shi ne zai ce shi burin shi wannan auren a raba shi kawai, shi burin shi wannan aure a raba shi kawai, shi a raba kawai. Su ba su san gidan kawai a raba. Dan an kirba wannan aure, za su dauke ta, za su kai ta daji, ko kuma a kai ta ma inda ma ba a san ma ina za su je ba. To irin wannan, aka ga irin wannan, to mafiya wani ba iska bane, wani kuma iskan ne. Kuma idan ana karatun alqur'ani kaga iska yana bi, to iskan ai bai shiga jikinta bane, ya rabu da ita ne. Haka abin yake. Ya rabu da ita ne. Idan ya rabu da ita, to ai alqur'ani ba za ta kona shi ba, saboda ai ita ake ma addu'a, ita ake karatun. Shi jinnu ba ganin shi ake ba. Idan ya koma gefe, to kamar Allah ya hore masa wani abu ne wanda yake kamar idan san mutum ajiya a cikin zuciya, kamar a ce ga sa remote, za ka yi control din TV ko wani abu haka, kana zaune kana kai control din shi ka yadda ka kama inda kake so. Alhamdulillah, to zai zama kamar yana kanga mata wani abu a tare da ita. To wannan abubuwan sai ta rinka yi, in tana karatun sai ya jefa mata wani abun, ta rinka yin karatu a ji kamar iskan ke, amma ba iskan ke karatu ba, dan bai isa ba wallahi. In yayi zai kone. Haka abin bai isa ba wallahi, bai isa ba. Ai Qur'ani waraka ne. Ai shaytani bai bukatar Qur'ani. Gaskiya. Ai bai isa karanta ta ba. Ai da ya fara karatun, ai konewa zai bai isa mai karatun ba. To misali zan kawo, akwai in dai mace tana jin a jikinta, sai ka ce mata to karanta ban Fatiha. In ta karanta Fatiha, karanta ayatul kursi. In dai har da jin a cikin jikinta, Fatihan bai yiwu, Qur'ani ma bai yiwu, ayatul kursi ba ta karanta. Karanta farki nasi, wallahi ba za ta iya. Amma in dai an ta karanta, in dai an ta karanta, to ba shi a cikin jikin, yana gefe ne. To kuma irin iska mai irin wannan to yayi wahalarwa. Kuma sannan shi jinnu baya barin mutum a ce wai har abada an raba da mutum da iska. Duk wani mai ruqiya da zai ce wai zan raba ka da aljini har abada, to ƙarya kake, ka ce mai dan damfara ne. In ya ga da maka ta zo a same ni wallahi, zan ga mai da aljini yake. Yanzu aljani ba yadda za a yi shiga jikin mutum a ce kuma an raba shi da shi haihata. Ba zai yiwu bane kawai, bai yiwu ne kawai, babu ma ne kawai. Sai dai in ya ba mutum iska, mutum ya daɗe kawai sakamakon magungunan da ake yi, ya ba mutum waje, ya ba mutum iska, kamar ba shi. Alhamdulillah, aga kan babu shi, amma yana nan. Tunda misali zan kawo maka, kamar gidan biki da ake yi, da ga wata macen ba amma taɓa santa ma da iskan ba, amma in ana ta a gidan bikin nan, ko barkan haihuwa ko suna ko wani taro mai muhimmanci, haka dai an taru mata da yawa, da zaran ɗaya iskanta ya tashi, sanda ta yanka ihun nan, idan mace ta kai 100 a gidan nan, kusan kowace sai ɗiga cikin ta tashi, wasu kafin sai iskan sun nuna, kafin sai sun rikice kawai sakamakon ƙaran wannan iskan da ya tashi.
ko da ku a ce da can an mata ruqiya an yi fama da ita an samu ta warke ana ganin ta raba da shi, a'a ba ta raba da shi ba. Jinnu abu ɗaya ne ke kyale mutum a samu sauƙin wannan. Jinnu ya sa mutum hauka, a yi magani a magance wannan haukan, mutum ya dawo da natsuwarsa, ya ci gaba da hudda arziki. Jinnu yana sa mutum ya ƙin karatu ko na boko ko na alƙur'ani, ya sa mutum ya rika faɗuwar jarabawa. In da can mutum ya ƙoƙari ne zana shiga jikin mutum, to mutum ya ji bai san karatun, kuma in ya ji karatun nan kuma zai ta faɗuwa wajen jarabawansa. Za a yi magani a samu wannan mutum ya koma ci gaba da yin karatunsa, kuma ƙwaƙwalwar nashi za kuma Allah za ta dawo, tunda akwai magungunan za a yi amfani da su, wanda Allah ƙwaƙwalwar kuma za ta dawo, mutum zai ci gaba da jarabawar nashi da ƙoƙarin nashi kuma zai dawo masa insha Allah. Kuma har ila kuma jinnu yana sa mutum ya ƙi jama'a, ya koma gefe bai san jama'a. Jinnu a magance wannan mutum ya dawo huɗu a cikin mutane. Jinnu yana sa mutum ya rika faɗa ba gaira ba dalili, zuciya faɗa. To ana maganin wannan shi ma a samu sauƙin wannan, shi ma duk iska na haifar da wannan matsalolin. Sannan kuma har ila yau jinnu yana naɗa mutum gaba ɗaya, takura mutum gaba ɗaya, mutum ba shi lafiya, ba ci ba sha babu bacci. To jinnu yana haifar da wannan matsalolin, shi ma za a iya magani a magance wannan. Amma ko wani iskan aka zo aka yi karatu ko aka kama maganin da nake dan badawa a fara sha kaman fara addu'a, ko kuma wanda nake dan sa a gabobi haka, wanda tun kamar ma in fara karatun ba jinnu zai nuna kanshi. To wannan abin da nake sa a gabobin mutum, inda iska a cikin jikin mutum ko jinnu ko sihirin jinnu, to wannan maganin in nasa zaka ji shi har can cikin bargo har cikin kashi sai ya ratsa, zai ratsa jini. To inda iska a cikin jikin mutum, tunda jinnu yana shiga cikin bargon mutum ya zauna, to wannan maganin zai sa ya jinnu ya yunkuro gaba daya, to zai nuna kanshi a tare da mutum, zai nuna. Yawa kuma daga nan idan ka samu jinnu mai taurin kai ne, in ka samu jinnu mai taurin kai ne, kuma ka samu kamar irin baƙin iska na kan dutse, tunda akwai iskan da za ka yi aikin bayan ka yi, maimakon kai in ya ba wancan to kai zai biyo ka ne. A'a, kwarai kuwa. Idan na fahimta, kamar kai da kai aikin, yawwa, okay, zai iya dawowa kanka kenan. Zai dawo, kwarai kuwa, zai dawo kanka ne, ko zai kama iyalanka. A'a, yanzu ka taba gamuwa da irin haka? Nawa aka yi kai aiki nayi aljani kuma ya biyo ka, ya biyo ni ha gida. A nan Giwa nayi, da nayi a Giwa a lokacin nan Allah ji kan Alhaji dan wajen Alhaji Hamidu nan, Alhaji abin nan, Alhaji Aminu yake ko Alhaji wane ne, wanda ya rasu, Alhaji Magaji. Allah ji kan shi, Allah mashi rahmin. Alhaji Magaji mutumina ne. To ya taba kira na je na duba wata mata. To a lokacin na haice mun kwana, nace Alhaji ni ba zan kwana da gida, zan koma Alhaji, saboda abin da yasa a cikin dare ma a koma zuwa su yi min bayani a zo da lalura, shi yasa bana son kwana gona ta nan kusa ma. Gaskiya ne. To shikenan tunda a mashin nake, shikenan na ga abin da nake yi, ta kama hanya hin taho. Ina tahowa na wuto tashar dundu, na zo kan hawan nan, sai na ga wani abu kamar irin birnin na Kinko nan wanda ake kallo a TV din nan, ya rufe titin kwata gaba ɗaya, ya rufe titin, alƙur'an bana ganin titi. Kaga bai san shi kawai, can ya dogogo ya kula titin, ina kallon shi, ina shagon garin tashar dundu, ban ƙaraso wajen wannan gadan nan ba. Na kawo gada, ashe na dan sabo gadan, kawai sai na ganshi a gaba na wajen kan hawan kama kawo inda sojojin suke tsayawa. Na ganshi a nan gurin ya rufe gurin kwata. Da ce ikon Allah, na ce wannan kuma abin da za ka yi min kenan. Shikenan sai na kamo hanya na taho, ina tahowa kawai da na tunkaro shi kawai na nutse ina ce bismillah, kawai sai ya bace. Da ya bace na taho ba da wani abu tare da ni, na kamo hanya na zo gida, zan shiga gida, zan shigo nan ma sai sake kulle min gidan gaba ɗaya, bana ganin gidana. To tun da na san inda santan kofa na yake, nan ma sai na sake rantsi ce bismillah, kawai sai na kuɗa, kawai ka sa kai sai na shiga gida. To iyakar rabuwa da shi kenan, bai taɓa iyalai na ba. Sai shi irin wannan jinnin ba ka matsa mashi, sai dai abi a hankali. Wannan jinnin ya kashe mutum yanzu ne kawai. A'a, wallahi ya kashe mutum yanzu ne kawai. Kaga zai iya gadon mutum da hatsari, zai iya gadon mutum ya zo, wannan iskar ke gani zai iya rushe mutum gida, ya fafasa gidan mutum. Wannan iskar ke gani zai iya lalata mutum arziki. Yanzu dai idan na fahimce ka, kamar akwai accident ɗin da idan aka gani, yawwa, aljani na, alhamdulillah, aljani ne, wani mafiya wani aljani ne, saboda ina buƙatar jini. Shine mashirkai wanda suke kamar wa'anda wasu suna yin noma dan idan ba su kawo tauhidi sun sama zuciyarsu ba, sun manta da Allah shi ke arzuta bawansa, sun kawo ma arziki garaje. Wasu musamman sukan nemi wasu abubuwa don su yi noma da su, yawwa, sukan nemi wa'annan abubuwan don su rika ba su jinin mutum, wani a bashi jinin dabbobi, don mene, don biya bukatar su, don su yi noma da yawa. Wasu kuma
tsakani ga Allah babu wannan, kawai Allah ne ya halatta masu arzikin su kuma Allah so su samu, gaskiya ba maganan wannan abubuwa. Amma waɗansu kan haƙiƙa kuma kowa ya san akwai wannan abu. Amma a cikin harkan da kai malam na ruqiya akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai wanda kamar har yanzu wannan abin ya tsaya ma ba za ka taɓa mantawa da shi ba? Akwai shi? Akwai su mana. To ba mu guda ɗaya mu ji malam. Yawwa, alhamdulillah. Shi haƙiƙa ɓangaren wannan ɗin, shi wannan na je na ruqiya, na je na dawo. Ina kamo hanya a mashin ɗina sai na ga wata mace a gindin wata bishiya. Da na ganta matan na a gindin bishiyar nan ba ta yi magana ba, ni ko sai na ce barka dai, tunda na ga mutum ne sai na wuce. Da daddare ne kenan? Da daddare ne, da na ga to shikenan ina ta yi a mashin ɗina kawai sai ji ko an tsikaran. Sai ni zullo ina mashin sai na ga ban ga kowa ba. Na ce ikon Allah, na ce to yana tana da wannan baya da na baro, to magana kenan kawai. Kuma dama iskan ta ce lalle za ta biyo ni a hanya kuma ta shaƙe ni a hanya. Ta ce lalle za ta biyo ni kuma za ta shaƙe ni. Alhamdulillah. Na ce to, na ce ai ni kan in Allah ya zo nan lafiya, kuma in Allah da haka zan kuma ga lafiya da izinin Allah. Shikenan na kama hanya na zo gida. To bayan na zo gida ina kwance haka sai na ga kawai ina kwance ni dai kawai ban aure ba, kawai ido na biyu kawai sai na ga an keɓe ni, kawai an ɗauke ni, na kulle gida na zo na kwanta, kawai na gashi an ɗaga ni kawai tsaf an ɗaga ni, an rungume mutum da ya kawai ya zo kawai ya sa hannu kawai ina kallon shi, ina ganin da kwanciya na da ɗauka na ba himinti biyu ba. Kaga ai ba maganin bace ɗauka, kawai an rungume ni haka. Za a fita da ni waje, to sai na ga wani baƙin mutum ya zo, sai ɗaga hannun shi haka, sai da ya bi dokin wuyan shi wanda ya ɗauke ka kenan. Da ya bugi dokin wuyan nashi sai ya saka, sai na faɗi, sai na tashi. Na ce ikon Allah, abin ya cika ni da mamaki. Na ce wannan al'amura ne mamaki, na dawo ɗaki ina kuma sai na kwanta. Gaskiya. To ni dai wannan shine ruwa da shi kenan. To amma tunda wajen shiga da ni, wajen fita da ni waje, wallahi inda ya buge ni da kofa, ina ga har yanzu akwai sanda in ya matsa mu yana min ciwo. Okay, da aka buge ka da kofa wajen fitowa da kai kenan. Tunda ta kofa aka fito da kai ba bacewa akai ba. Ba bacewa akai ba. Wallahi har gobe in ya matsa wurin yana min ciwo wajen wannan bugewa da ni da akai. To amma malam, kamar da kace ka dan taba farauta, har yanzu kana yin farauta ko ko a'a farauta a da ne ka yi ta? Farauta na yi ta da gaskiya. Da ne. Na yi farauta. Amma misali kamar a tarihin farautar ka, wasu namun daji ne wanda ka taɓa nasarar kamawa ko ka farauto wanda har yanzu ba za ka taɓa mantawa da shi ba? Gaskiya ne ka. Lallai haƙiƙa abinda na taɓa kamawa wanda yake lalle ni mamakin kama shi, wani tsari ne. Tsari ne. Kuma shi kan shi wannan tsarin gaskiya tabbata tare da iska. Tabbas tsarin nan ya tare da iska. Tunda a lokacin nan na fita daji farautan nan, kawai sai na gan shi, na ana watso ƙasa a rami haka, ana watso ƙasa. Da na ga ana watso ƙasan nan sai na leƙa haka, sai na ga bindin tsari. Da na ga bindin tsarin nan sai na sa hannu, sai ya janye bindin, to dama akwai magirbi a hannu, sai na kama ginawa. Da na kama ginawa, da na ciddo inda yake, sai na samu ɗan ice mai ƙarfi, sai na jawo turo bindin haka, sai na kamo shi. Ina kama shi kawai sai jikina, hannuna kawai tun daga inda na riƙe na kawai sai na ga kuma yana canza kalan tsarin. Yana canza kalan tsarin. Shikenan sai ban fasa jawowa ba. Ban firgita ba. Haka nan na jawo tsarin nan. Bayan na jawo shi, ina jan shi ina matsa da hannuna. Idan zuwa can kawai na shaƙe wuyan. Da na shaƙe wuyan, to shikenan sai na samu wani ɗan abu haka, sai na ɗan bage kan, sai na danne, sai na yanka shi. Da na yanka shi, to zuwa can sai na samu birgi, na samo ganyen nan, na matsa kawai na shafa ma hannuna. Shikenan hannuna sai ya koma yadda yake da. Ka je da akai. Shikenan hannuna sai ya koma yadda yake da kawai. Okay, shikenan duk wani abu ya tafi, shikenan an yi nasara kan shi. Zan ci nama lafiya.
shi wannan naga wannan tabbas ma kuwa shi ne wanda gaskiya ya bani wannan mamaki. To sai kuma wanda ina bakori mun taɓa fita farauta muna zuwa sai aka tashi gada mun tafi na bi su tunda a lokacin ina karatu a bakori sai na bi ta muka je farauta can dajin gogar daji can muna zuwa can sai aka tashi gada can ta gogar daji muka bi wani daji muka je muka shiga bayan an tashi gadan nan to wannan gadar da aka tasa ana bin gadan nan kawai ta zama uku. Ta zama guda uku kuma guda ɗaya kuka bi. Kuma guda ɗaya ce. To guda ukun nan da aka bi ɗin nan to a ciki akwai wanda tijo sai ce wadda ta ce nan ita ce gada amma cin wabota ne. To wannan gadan lalle an kashe gadan nan hakika an kama sai ta amma ta cika da ɗaya. Ina suke da kani ban da kai tunda lokacin ina karatu a bakuri amma da ta harba kan ina da ta huda mai ciki. Nan take aka babu shi wannan karan amma an ci gadan nan tabbas amma sai da aka mata burgi karan gadan. Sai da aka mata burgi. Gaskiya ne. Kwarai da gaske. To amma malam kamar ire-iren waɗannan macizai haka da muke da su kana da sani a kansu? Ina da sani da kuma haɗarurruka akan wasu daga cikin su? Ina da sani a bakin gwargwado akan maciji. Maciji hakika ni kan maciji hakika ni gadon kawo maciji na ina da gadon kawo maciji a bangare ɗaya. Kwarai ma kuwa saboda ko a yanzu a can gida akwai waɗanda suke hudda har gobe in kana son maciji zaka samu a hannunsu kuma dangi na ne. To ni kan na kama maciji tabbas da in sa shi a jihu in yawo da shi in aje shi a ɗaki na in dai buka soyayya da shi idan in huda da shi shine babba kuma za a kira a gidaje in je in kamo shi in fitar da shi in raba shi da gidan kuma zai iya zama a gida in je in haƙi ya fita bar gidan idan iska ne to zai bar gidan idan ba iska bane zai fito kuma zan kama shi ko kuma ma ya je can gefe ɗaya mutu idan ba iska bane. Kuma maciji ni kaina da wuya ka samu tana hudu maciji bai taɓa kama shi ba. Ok, macijin ya kama ka kai? Ya kwarai da gaske ma kuwa. Ok, ya taɓa kama ka. Shi tamfar yadda ka san madibi haka ke ganin yadda ka san madibi haka ke ganin farcen mutum. Shi maciji? Tunda kaga taban shi nan kama maciji ne. Bayan ya kama ni a wannan hannun kuma na kama shi da wannan hannun. Mafarin da wannan hannun ya haƙi ne to kama maciji ne baki ma kuwa. Baki ne. Saboda a san da na kai mai kamu da ya kawo yaga. Kaman in hannu kawai har ya gan a wannan yaga. Idan na sa ina zuƙo dafa ina zubarwa. Da kanka? Kwarai da gaske. Amma na kuma kama shi da wannan hannun kuma ba abin da ya ƙara mu. Gaskiya ne. Saboda amma macijin kamar ya da iska a tare da shi. Kuma sannan maciji idan in dai da iska a jikin maciji ina kallon shi zan gane. To amma yanzu misali malam kamar a cikin gida macizai da suke shiga cikin gidaje kamar yanzu idan aka gashi a gida wani mataki ne ake fara ɗauka? Yawwa idan ka ga maciji a cikin gida mataki na farko kai mashi wa'azi ka gargaɗe shi ka nuna mashi kai bawan Allah ka shigo cikin al'umma abincinka amma in har ka tsaya ana cikin gari fa wani fa in ya ganka ya kyale ka to wani fa zai kashe ka. Nasihar da za a yi mai kenan. Yawwa to idan ka mashi haka in Allah ya yarda in dai maciji ne na kirki to daga nan ba za ka ƙara ganin shi zai kama gaban shi. Yawwa in ko kaga ya ki tafiya to a kashe shi ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru a kashe shi. A kashe shi kawai. Ba abin da zai faru a kashe shi kawai. Gaskiya ne malam. Kuma sannan maciji in kaga zai ci kwan kaza yana haɗiyan kwan kaza ya ci kwan kaza to wannan maciji shi kanshi kaga ba iska bane kenan. Ok, in dai an ga maciji yana haɗiyan kwai na kaza. Yawa ba iska bane. Ba iska bane. Ko ya samu kaji ya hura masa iska su mutu. To duk wannan ba iska bane. Kaga yana banna kenan. Wanda yake banna shi ma za a iya kashe shi. Shi ma babu matsala. Kwarai ko. Gaskiya ne. Amma kaga maciji bai damu da kowa ba. Kaga dubi girman shi, kaga dubi kankantar shi. Kaga dubi girman shi, kaga dubi kankantar shi. Kana iya kashe shi kana ganin shi dan karami ne kana iya kashe shi a samu matsala. Kwarai da gaske ma ko. Gaskiya ne. Kana iya kashe shi ko nan take za a samu matsala tabbas ma. To amma malam kamar harkan da kake yi na rukiya haka har yanzu kana yi ko ka aje? Ai har gobe. Har gobe. To amma kana irin zuwa gari haka ana kiran ka aiki? Har Nijar ina zuwa. Kana zuwa yin wannan ayyuka. Sannan kuma a bangare ɗaya akwai magunguna da kake bayarwa na gargajiya kamar da suka shafi irin wasu ciwuta haka. Ciwuka. Yawa alhamdulillah. Kaga abin sha bangaren jinnu da sihirin jinnu. Da abin sha bangaren ciwon anta ko oda ko zuciya duk ina bada maganin su ko duk ana warkewa. Akwai likitocin ba suke turon marasa lafiya ma masu laluran anta ko oda kuma su sa shi ko a je mutum a wajen aiki ya samu ƙarin girma a jefe shi ko ya haukace ko ya samu wata matsala daban. To insha Allah wannan in dai lalura na hauka ne to a ranar zan karya mai ita. Masha Allah. Kuma ba shirka ba su kulle. Wanka ne kun zai da so bakwai duk ya ɗebo farali da ɗaya ya ɗebo maganin su uku a zuba a kada a sa sannan kada a kada a sha kuma a zuba ruwan a zuba maganin su uku a motsa su hannu a ɗiba a haɗe su uku a wanka da shi
ko gidana sanadiyan karya mana haƙƙi mai jefa aka sai min gidana. Gidana wallahi da nake ciki. Sai dai shekara biyu ana fama da shi. Sarkin Zazzau ya gama, ya yi alƙalan ɗan jihar Kaduna ya gama. Sarkin Zazzau ya mashi haƙƙi. Bayan ya mashi haƙƙi ne aka zo dama kamalan aka jefe shi. Masha Allah. A cikin hakimcin na nashi. Da aka jefe shi din ina mai tabbatar maka. Shekara biyu ana fama. Rana ɗaya da shi da kare mai wannan jifa. Shikenan kuma. Sai gashi kawai magana kina hayo. Gaskiya ne. To sai diyin wannan ni ɗansa shi ya sai min gida. Sai diyin wannan. Ya biya min gida. Masha Allah. To irin wannan nayi ya fa kirga. To kamar idan ana neman ka, kamar menene number wayanka? Shine number wayana shine 08135075179. Ok, yanzu an kira ka ana iya zuwa inda kake kuma kai ma kana iya zuwa. Ina iya zuwa kuma. Masha Allah. Masha Allah. Kuma kaman fannin ha'ilau bangaren jinnu kuma ha'ilau a gurgure barin wata bayani dangane da yanayin irin yadda yake mata suke mazajen su da irin yadda jinnu yake sa mata su yi mazajen nasu. To hakika jinnu yana da wani abu daya, zai iya haɗa mace da mata da miji fada. Kai ko rabuwan aure da ake idan an kasa aure a kashi 100, kashi 99 dalilin iska ake rabuwa. Kai ne kana da matarka ba rashin ci ba rashin sha ba rashin sutura, lokaci ɗaya iska zai shige ta, wance zo ki ma kaza ba zan yi ba, ka zo kai da kanka. To wani ba yin kanta bane, sharrin jinni ne ya shige ta, ba matsalan ba yin kanta bane. Kuma har ila yau kuma jinnu da kake ji da gani zai sa mace ta gudu a ɗakin zaman aurenta, a iyaye su kama ta su bige ta wallahi ba bugun ta ya gama da sai. A samu wanda ya san aikin ko kuma idan wani malami wanda zai masa istihara tsakani da Allah, shi me yayin matsalar wannan ba su kama ta duka ba. To anan za a yi ganewa iska na haifar da mace da wannan matsalolin ta kama guje ne. Duk ana samun wannan matsalolin. Ai kwarai da gaske ma ko. To idan aka gane wannan matsalolin to ba ta ƙara wannan gudun kuma. Za a kuma samu dan dai na fahimta idan a zaman aure ana samun irin waɗannan matsalolin a daina saurin yanke hukunci. Tun da kila wata tun asali an gaba halinta bane sai kuma ta zo ta dauko wasu halayya. To in shaɗan iska ya shige ta nan ma ana samu haka. Kuma saboda zama da kai babu kallabi, al'ada wani mutum za ta iya zuwa anguwa, al'ada ya zo mata ba sani, wannan karnin zai jawo mata iska. Kuma tana tafiya da yakon ta ba hanya sosai sai ta rika bin gefen hanya. In tana bin gefen hanya aljanu suna zama gefen hanya, nan ma za su iya kama ta, za su iya shiganta. In so samu ne dai kawai ta bi hanya straight ka tafi gefen hanya. Yawa to nan ma na shiga. Kuma sannan duk yadda ka kai ga jin daɗin zama da matarka, daga ran da iska ya shiga cikin jikin matar ka sai dai kai ta haƙuri ne. Sai dai haƙuri. Wani abin za ka sa ma ce ba ni gara maka tashi kai da kanka. In ka biya mata kana taba ta iskan zai iya zuwa kanshi. Wata kuma ba iskan bane. Idan ba iskan bane shigantaka ce, ana samun irin wani. Ina gane yanzu ce kai malam mata ka ba jinni bane, shigantaka ce. Idan ina gane gaskiya ina gane kai wanda ka daina wahala, wannan wahalan kashe kuɗi kana ta wani magani akan wannan iska, wallahi ba ta ba iska bane, wallahi shigantaka ce. Ila akwai wanda sai an kira ka zaka yi ruqiya kawai ka zo kai ka tabbatar da kawai lafiyar talau. Wallahi lafiyar talau ku ba ta kashi wallahi. Ku gwada ku ba ta kashi. Allah za ta bari. Bare ku a ga iyayenta su hukunta ta. Gaskiya ne. Tunda idan kai zaka buga za a ce ba kyauta ba. A ga yawa iyayenta idan sun fahimta abin su za su iya sa a kowane za su sa su waje yasa ce suka buga. Gaskiya ne. Amma kai in ka buge ta akwai matsala. Za a ce ai kawai zalunci ka more ta ne kawai. Ba za a duba wancan. Gaskiya ne. Amma in ka ga iyayen su iyaye idan sun ɗauki mataki aka sun gaba su da bayanan ka su hukunta ta. To ga in Allah ba ku ta bari. Ka in ba ta ƙara bari ba ta ƙari wallahi. Kuma in ma ka ga mata haka ce to na gane wancan shigantaka ne. Tunda ka ga akwai wanda ya taɓa gaya ma haka. Ya zo ce to wance gaskiya tsakani ga Allah na gani da kashe kuɗi da nake a kanki. Na samu na bawan Allah tunda har ya gaya min gaskiya, to tsakani ga Allah idan kina son zama da ni ki bar abin da ke yi, in kuma ba ki son zama da ni wallahi zan haƙura da ke. Gaskiya ne. Ya ce min kawai sai ta ajiye zuciya. Ta ce wane dan Allah dan alba kai haƙuri ka yafe min. In Allah ya yarda ba zan ƙara maka wani abu ba. Wallahi malam hayyo magana ke. Kaga shikenan an samu fita. Kaga gaskiya ne. To mun gode malam. So masu sauraron mu nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Malam Aliyu kuma Mai Dawa Aliyu. Ku ci gaba da bibiyar Witchcraft Talk Show domin samun shirye-shiryen mu. Witchcraft Talk Show yana tare da ku. Wai me ke faruwa ne? Kina ta girgije-girgijen waya haka? Wallahi wannan datan ne tun ɗazun ina so na aika sako, amma shiru kake ji ta ƙin moving kwata-kwata? Wai har yanzu dama kuna wahalar data ashe? Gashi na kaga ina ta fama. Mu ai tuntuni mun daɗe da wuce gurin. Kamar yaya? A'a, ai mu muna amfani da datar huce takaici.
Wacce data ce datar wuce takaici kuma? Jiddati Data Shop ita ce muka yi wa lakabi da datar huce takaici. Maza ki garzaya ɗaya daga cikin browser naki domin ki sauke manhajar Jiddati Data Shop. Yanzu ki ga aiki da cikawa. La ha'ila, kaga ya tafi. Abin kamar tsafi wallahi. Ai na faɗa miki, naki wasa ne. Kuma kada ku bari a barku a baya. Maza ku kafta. Ku shiga ɗaya daga cikin browser naku, ku sauke manhajar Jiddati Data Shop domin ku huce wa kanku takaici. Inda muke saida weekly plan naira 430 kacal, a yayin da za ka samu monthly plan naira 500 kacal. Ba nan muka tsaya ba, za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a kafafen sada zumunta ga sanan a ƙasa. Ba iyakar nan ba, akwai nambobi kamar haka. Kowanne kuka yi contacting namu, za mu saurare ku a kan ƙaramin lokaci. Ko da yaushe muna aikin ku 24 hours. Jiddati Data Shop, duniyar data.